Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da warhaka. Wannan bidiyo na yi shi ne officially ga masu mining, amma har kai wadda baka mining kana da dama ka kalli bidiyon nan zai amfane ka musamman idan kana yin harkar referrals na bankuna ɗin nan, ko in ce harkar referrals ko ma na menene wanda za a ce maka sai waya guda ɗaya idan an yi ta ba za a sake yi ba, kamar masu IP address guda ɗaya kenan, wayoyi da za ka ga IP address ɗinsu guda ɗaya ne, da zarar ka yi sau ɗaya sai a ce ma ba za ka sake yin referral ɗin ba. Haka kuma ga masu mining, musamman masu mining ɗin Hamster Combat, wanda a yanzu haka su ne suke fuskantar ƙalubale dangane da multiple account da suka yi, wanda suna buƙatar su san ina da suka yi shi. So baka da buƙatar ka kai account ɗinka wani wuri ko kuma ka sake ɓoye shi a wani wuri. Iya abin da kake da buƙata shine farko ka mana subscribe a wannan YouTube channel namu idan wannan shine zuwanka na farko, sannan kai mana liking wannan bidiyo bayan ka kammala kallo idan ya burge ka. Farko abin da za ka yi shine za ka shigo zuwa cikin setting ɗin wayarka. Kana da buƙatar ya zamana datan ka yana buɗe domin yin wannan aiki. Farko idan ka shiga cikin wayarka za ka nemo inda setting yake, za ka shiga cikin setting ɗin wayarka. Bayan ka shiga cikin setting ɗin wayarka za ka nemo inda aka ce about phone. Idan ka nemo about phone, yanzu bari mu yi setting ɗin about phone kamar haka yadda kuke gani. Yawwa, so gashi nan a sama mun yi setting ɗin about phone nan, yanzu za mu shiga. So yanzu nan mun shigo gaba ɗaya information ne akan wayar mu. So yanzu za mu shigo nan inda aka ce status ɗin nan, sai mu taɓa shi haka. So kamar da kuke gani a nan wurin za su ce kamar da kuke gani daga nan ƙasa, barin zana muku a wurin daga nan wurin inda na zana ɗin nan, ga nan inda aka ce IP address, inda aka rubuta 100.67.14.61. Okay, 100.67.14.61 wannan shine IP address da kowanne kamfani wadda idan ka yi activity a cikin site ɗinsu ko application ɗinsu za su gane akan wacce waya aka yi activity ɗin. So domin yin aiki ba tare da an zargi wayarka ba, ko kuma misali ka yi amfani da account biyu akan waya ɗaya ba tare da an gane cewa akan waya ɗaya aka yi amfani da shi ba, kana da buƙatar ka canja IP address ɗinka a koda yaushe. So domin canja IP address ɗinka kana da buƙatar data ya zama yana buɗe kamar yadda na faɗa a baya, sannan kuma bayan datan ka yana buɗe za ka zo ka ce za ka zo ka matse haka daga nan kan IP address ɗinmu inda muka cycling, za mu ce za mu matse shi haka. Idan ka matse shi haka sai ka danna inda aka ce copy ɗin nan. Mun ce IP address ɗinmu shine 100.67.14.61 ba, so za mu zo mu kule data, sorry ba data ba, za mu sa wayar mu apply mode sai mu cire ta. Mun sa ta apply mode yanzu. IP address ɗinmu kamar da kuke gani daga nan ga IP address ɗinmu nan ya ɓata kamar da kuke gani, aka ce IP address unavailable. So mun yi rufe IP address ɗinmu kenan, yanzu muna ƙoƙarin canja shi. A yanzu a 'yan sakannin rufe wanda muka yi har mun canja shi, sai ka zo ka cire wayar ka apply mode. To a ɗan sakankanin cire ta apply mode ɗin da za ka yi zuwa dawowan IP address ɗinka, za ka yi ƙoƙari ka canja account ɗin da kake amfani da shi, ma'ana minimizing kenan. Za ka yi minimizing, misali in a Telegram ne za ka canja account to account za ka yi minimizing a 'yan sakannin nan ka canja account ɗinka ba tare da an gane ba. Baka kuma da damuwa don wai sai bayan IP address ɗin ya canja kafin nan ka canja account ɗinka. Sai dai idan ka canja account ɗin kana da buƙatan ka ƙara rufe data, sa wayar ka apply mode kamar yadda muka yi yanzu, sannan ka sake cire ta domin canja address ɗinka. Sannan akwai wasu application wanda ba sa barin detection bayan IP address, suna haɗawa da location ɗin wayar ka, wanda idan ka yi wannan cheat ɗin bai yiwu ba, suna amfani da wancan tsarin domin gano inda kake ko kuma gano inda location ɗin yake ta hanyar wasu hanyoyi da suke bibiya da dama. So domin gane yadda da kuma za ka canza location ɗinka, za mu yi bidiyo insha Allahu. Bayan wannan bidiyo ɗin za mu ɗora muku akan wannan YouTube channel namu mai suna Mr. Kashere. Abin da kake da buƙata kawai shine ka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun idan mun ɗora bidiyo ba tare da mun share maka ba, za ka gan shi YouTube sanar da kai. Allah ya ba mu sa'a. A je a yi wannan tsarin idan har kuna da Hamster Combat wanda kuke so ku yi multiple account da su. Allah ya ba mu sa'a.